shehiya Zaharatu Diamond al-lu'lu'i ke babban shehunmu Shehu Adamu Az-Zangowi ya bata wannan laƙabi na Alhamamiyyatul Hammatawi. Laƙabi na Alhamamiyyatul Hammatawi. Wannan daraja ta same shi ne sakamakon wani biki da aka shirya a inda sheikhiya ta halarci wannan biki. Tana abinda ake cewa Alhamamiyyatul Hammatawi. Wato hammatarta ya kasance ya bayyana a jike zahiran, wato zahiran a jike, amma haƙiƙatan a bushe yake. Kawai wannan rashin fahimta ne na muridai da awwa. Amma Shehu Az-Zangowi ya ce dalilin da ya sa yake haka da hannunsa a bidiyon kamar yadda kuke gani shine wannan hamami yana taso masa, yana bugun hancinsa, sannan yake ɗan kaɗa mata iska domin ya kore wannan hamami. Amma hamami ne na daraja, hamami ne na daraja. Kawai wasu daga cikin awam ba su fahimci wannan marhala da ta riga ta taka ba na matsayi mai girma wanda suka taka wannan matsayi a cikin hudubci, suke jin wannan kamshi da ke fita daga cikin hammatar sheikhiya. Amma duk wanda makaminsa yayi ƙasa da muridi to ba zai gane wannan ba, ba zai gane wannan ba. Kuma muna ƙara shawartar sheikhiya da ta kusanci Naturalista deodorant domin ta kore wannan hamamiyya. Wannan shine ƙololuwar shawara da zamu bata, saboda mawadda da ta yi mana katutu a zuciya nata. Allah ya sa mu gani, Allah ya sa kuma saƙon ya isa ga muridai, kowa ya gane ya amfana. Idan kuka duba hakikatan sauran matan da suke gurin suna jin shi a matsayin ai ƙamshi ne, sunan abin ƙamshi, ƙamshi suke ji. Amma Shehu Az-Zangowi ya ce alhamamiyya, alhamamiyya ya shaƙa. Su akwai bambanci wurin fahimta na annisa da arrijal. Allah ya sa mu dace. Kazar shehu tana ƙara, ku dan aje ku kama ta ku kai ta keji, ku kai ta keji. Allah ya sa mu dace.